jikin yarinyar nan ka bige ta tashi tsaye madara kenan ki tashi tsaye bai wala za ka tashi tsaye ko kuwa sai na ji maka na tashi waye kai who are you ina jin ka why you beat my daughter kada shan kwaye ne kada shaye ko kada hadi ko kada lashe kana hankali ne kada hadi kada taba da me baki da hankali ne oh ina magana ka tu ɗaya bakin baki kana sa ɗaya kana ta oh ta zo ka Allah ku tabe ai kai shi ne ka saka buhu a cikin ka don ka wahala ni ko kai waye kai ni za ka kumbura ciki me ka kumbura ma ciki na bari na baka a ciki a barki soji ba annabar kumbura ciki waye kai who are you why you beat my yata bai saka dake ta waye kai a cikin kunya tausayin ka nake wa kai tausayi shaja ta wabi abun na kada wabi abban na yes ya ci kundugurin bugun sa abban na an ga maka an ga maka kaza ji abbana kaza ji abbana me abbana ya maka zage shi an zage shi me abbana ya zage maka zage shi an zage abbana kai la ilaha illallah yaro kai wasa nake yawa na wajena abba zage keji jiya ba muna kallo ba jiya kallon ko wannan da wani kato ya dauke wannan siriri yi masa haka kai wasa nake fa kai wasa nake wallahi wasa kai wallahi ina katan nan da ya daga ya kai karfe Allah ta ba kar min gilla kai wasa nake fa yawa wannan ba yaro bane fa ke to ai kai ku yau ke zo mu tafi za mu tafi na rake na babba da bangare gashi nan haba kai babba ga wannan bayaro bane ya shi kai da waje kuma dai Allah ya isa da wani ya ga babba ka bari su zo ka tafi gida